Barkanmu da wayar na duba yiwuwar kakaba matakan kulle. Shugaba Donald Trump ya ce da China ta dauki muni bakin mace-macen da ba a haƙaƙe sababinsu ba a wannan masu cutar corona suka haura 3,000 a Najeriya na ci gaba da tayar da hankulan jihohin Arewa musamman Kano, Sokoto da kuma Yobe. Kullum na bi makabarta kuma a lokacin da ka je makabarta na ka samu matsala mutum biyu mutum biyar mutum uku haka kullum a rasu gaskiya a rayuwa ma ne ban taɓa ganin haka ba. Za ku ji mu da rahoto. Ake tsindima al'umma Afirka ta Kudu cikin damuwa. On the other side is coronavirus. A gefe guda muna cikin damuwa game da cutar corona, sannan kuma ga ƙarin wata damuwa saboda ko kana bacci za a iya kiran ka a ce makarantarka ta kama da yayin ɗalibai suka shiga. Rahotanni sai na karanto labaran duniya sunana Muktar Adambawa. Mutum 615 ne suka mutu sakamakon annobar COVID-19 cikin sa 24 a Brazil. Adadi mafi yawa da aka taba samu cikin wata ƙasa da ke tsagin kudancin duniya a kwana ɗaya. Ministan Lafiyar Brazil Nelson yanzu shugaba Jair Bolsonaro ya yi fatali da batun munin wannan annoba, inda ya rika karfafa gwiwar Braziliyawa su ci gaba da harkokinsu. Majalisar Dattijan kasar ta amince da wani kunshin tallafi na dala biliyan 10 don agazawa birane da jihohin Brazil. Biliyan 7 da nufin katse bazuwar kwayar cutar corona a kasashe mafi rauni na duniya. A watan shekaran jiya sai dai ta ce bukatu da kudin kaya ya karu a kasashe matalauta da dama. Ana sa ran annobar za ta kai kololuwarta nan da wata 3 zuwa 6. UN's humanitarian chief Mark Lowcock is calling on donors to act in Wakiliyar BBC ce ke ambato babban jami'in jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya Mark Lowcock na kira ga masu bada gudunmuwa su kawo tallafi don nuna goyon baya da kuma muradan kawunansu da nufin kaucewa barazanar haɓakar rikice-rikice, fatara da yunwa har ma da fari iri daban-daban. Ya kuma ce matuƙar ƙasashe ba su yi hanzari ba a yanzu, barnar da ƙwayar cutar ta yi a ƙasashe masu rauni za ta girmama, kuma sakamakon akan sauran duniya ba zai kasance ɗan ƙanƙani ba. Shugaba Donald Trump ya bayyana annobar corona a matsayin wani hari mafi muni da aka taɓa kai wa Amurka. Mr. Trump ya ce tasirin annobar ya farwa Amurka fiye da lugudan bamabaman Japan kan Pearl Harbor lokacin yakin duniya na biyu da kuma har-haren 11 ga watan Satumba. This is really the worst attack we've ever had. This is worse than Pearl Harbor. This is worse than the World Trade Center. Wannan ne harin da ya fi muni da muka taɓa fuskanta. Wannan ya fi munin lugudan bamabaman Pearl Harbor, ya kuma fi hare-haren cibiyar kasuwanci ta duniya muni. Ba mu taɓa fuskantar hari kamar wannan ba. Ya ce kamata yi a datse annobar daga tushenta a China, amma ba a yi hakan ba. Masu suka sun ce gwamnatin Trump na neman kawar da hankula ne game da tafiyar hawainiyarta wajen mayar da martani kan kwayar cutar. Labaran duniyar na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. A yau ne India za ta fara kwashe dubin batar 'yan ƙasarta da aka bari suna watangarari a ƙasashen waje, lokacin da ta haramta saukar jiragen fasinja don takaita bazuwar cutar da kwashe su zuwa gida cikin rukuni-rukuni ta hanyar amfani da jiragen sama da na ruwa. Ministan sufurin jiragen saman fasinja Hardeep Puri ya ce an yi wa Indiyawa 200,000 rijista don mayar da su gida, amma adadin ƙarshe yana iya rubanya haka. Jigilar farko-farko za ta mayar da hankali wajen kwashe Indiyawan da ke aiki a ƙasashen yankin Gulf. Kotun koli ke hukuncin cewa
Prime Minister Benjamin Netanyahu da tsohon abokin hamayyarsa Benny Gantz na ya kafa gwamnatin haɗaka. An kalubalanci ƙudurinsu na raba iko a gaban kotu saboda a hukumance ana tuhumar Mr. Netanyahu da rashawa. Sai dai kotun kolin ta ce ta rasa wani dalili a dokance da zai hana Netanyahu kafa gwamnati. Ana sa ran rantsar da sabuwar gwamnatin wadda a cikinta Mr. Gantz zai kasance Prime Minister karɓa a makon gobe. Matakin zai kawo ƙarshen kikikakar siyasa fiye da tsawon shekara guda da aka shiga, wanda a lokacin ne aka gudanar da zaɓe uku duk inconclusive. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Cikin shirin muna tafa da rahoto kan inda aka kwana game da wasannin tashi ana saka da annobar corona. Yanzu kuma bari mu tsinduma cikin rahotanni. Duka ƙasashe 27 na tarayyar Turai su da ƙasashe cikin ƙungiyar a matsayin sun bayyana amincewarsu ne yayin wani takoli na da shugabannin ƙasar Montenegro da Albania, Bosnia da kuma Macedonia ta Arewa suka halarta. Ga ƙarin bayani daga Sani Aliyu. Yayin da take jawabinta, shugabar hukumar gudanarwa ta tarayyar Turai, Ursula von der Leyen, ta ce tarayyar ta ƙudurar aniyar yin maraba da duka ƙasashen sha a matsayin cikakkun mambobin tarayyar nan ba da jimawa ba. This summit, even if it's virtual, it's a testimony of the importance. Ta ce duk da cewa wannan taro ne da ke gudana ta intanet, amma ya kasance wata babbar shaida ta muhimmancin da tarayyar Turai ke baiwa yankin, kuma shaida ce da ke nunawa karara cewa waɗannan ƙasashen na yammacin Balkan na da matukar kima ga tarayyar Turai da hukumar da nake jagoranta, kuma babu tantama a zuciyarmu game da haka. And there's no question for us about it. Wata sanarwa da tarayyar Turai ta fitar daga baya ta shawarci kasashen shida na yankin Balkan da su ci gaba da bin manufofin tarayyar sau da kafa, wanda shagube ne ga kasashen na su kaucewa wata dangantaka ta kudda Rasha ko China. Wasu daga cikin shugabannin tarayyar Turan sun kasashen yankin tabbatar a ranar Laraba sun sake kamuwa da cutar corona. Adadin masu cutar a daukacin kasar ya zarce 3,100, cewar hukumar dakile cutuka masu yaduwa. Hukumar ta NCDC ta ce mutum 5 sun rasu a cikin sa'a 24 da ta wuce, abin da ya sa waɗanda annobar ta kashe suka kasance 103 zuwa yanzu. A Legas an sake gano mutum 82 da corona. Jihar ce inda annobar ta kamari kuma ta fara bulla a Najeriya. Alƙalman NCDC sun ce yanzu jihar na da masu corona 1,308. Haka zalika an bada rahoton mutum 30 sun sake kamuwa a Kano. Nan ne cutar ta fi yawa a yankin arewacin Najeriya, kuma daga lokacin da aka fara samun bullarta zuwa yanzu masu cutar 427 ne. Adadin mutum 53 sun sake warkewa a ranar Laraba, duk da yake yawan bai kai na jiya Talata ba. Yana cikin adadi mafi yawa na waɗanda suka warke cikin wuni guda a Najeriya. Rahotanni daga Yobe da ke arewa maso gabashin Najeriya na cewa ana samun karuwar mace-mace a 'yan kwanakin nan cikin wasu yankunan jihar. Wasu alƙalma da wasu jaridu suka wallafa na nuna cewa sama da mutum 150 ne suka mutu a cikin kwana 6 a garuruwan Gashuwa da Fataskun. Na yankunan na cewa duk shekara ma hakan na faruwa. Ga rahoton Abdu Halilu. Wani magidaci da ke zaune a garin Gashuwa, ɗaya daga cikin garuruwa da ake samun wannan yawan mace-mace a daidai wannan lokaci, na cewa haka ne, ka san al'amari na rayuwa haka abin yake, ana samun mace-mace sosai. To sati ɗaya zuwa sati biyu nan shine ake samun waɗannan mace-mace da kake jin labari. Kullum ne kuma na ji makabarta, kuma a lokacin da ka je makabarta za ka samu akalla mutum 2, mutum 5, mutum 3 haka kullum a rasu. Ina dai wani abu ne daga Ubangiji, dan ni gaskiya a rayuwa ma ni ban taɓa ganin haka ba, kuma ina ga al'amarin ba wai
shafi wurare da dama. Wannan dai wani abu ne daga wajen Ubangiji kawai. Wallahi kusan kowane jinsi ne mace da namiji ake samun mace-macen. Garin Fataskum shi ma na ɗaya daga cikin yankuna da lamarin mace-macen ya yi kamari. Baban Zakariya Yahu na ɗaya daga cikin mazauna garin na Fataskum ga kuma abin da yake cewa. Wanda bai suke yawan rasuwa a nan tun daga Fataskum dai wanda suka maganta ba mutumin da bai kamar da jiya ta kaɗai. Shi ne dai wanda ake muke ganin suke yawan rasuwa a nan cikin garin Fataskum. Kuma kowane lungu a nan cikin garin Fataskum ko ina in ka ji za ka ji a cewa an kai mutum zuciya kana makamantar kana can za a ce maka haidawa na ma an kawo ko kuna zuwa kafin ma kudan taurara ana addu'a inda har da wannan aka kai da cewa can ma da mutum da ya mutu yanzu a kwanan nan ma ji kwana biyu mutum da matarsa uban abokin ne uwar mu ne gaba ɗaya biyu da mace da namiji ta kan kwana biyu Allah ya mutu gaskiya sannan makamanci wannan suna da yawa fa ko na makamanta in ka za ka samu kan akalla za ka samu mutum ko Allah ya mutu gaskiya mace nan dai mun dai a yadda yanzu muka ɗauka dai wani abu ne wanda Allah ya kawo shi ne mutane dai suke wannan mutuwa. Tuni dai irin tunanin da wasu jama'a ke da shi na ganin cewa waɗannan mace-mace na da alaƙa da wannan cuta ta zamani mazauna yankin na ganin ba haka lamarin yake ba. Yau shekarar duniya in dai wannan watan ya bi watan zafi da dama Allah na jarraba ɗan adam da irin wannan mace-mace wanda kwanan su ya kare Allah yana ɗaukar rayuwar nan kwanaki. To sai dai duk ƙoƙarin da muka yi domin ji daga ɓangaren hukumar kiwon lafiya na Abda Halilu, sashen Hausa na BBC Abuja, Najeriya. To sai dai jaridar The Nation da ake bugawa a Najeriya ta ambato kwamishinan lafiya na Yobe, Muhammad Lawan Gana na cewa an kaddamar da bincike don gano sababbin mace-macen. Bari kuma mu je jihar Taraba inda gwamnati wato ta jihar ta ce ta bazama don gano wasu matafiya guda 7 da sakamakon gwajin su ya nuna cewa sun kamu da corona. Hakan na zuwa ne bayan sakin mutum 130 ta killace tun da farko lokacin da suka koma daga wasu jihohi. Kwamishinan labaran Taraba Danjuma Adamu ya yi wa Jabir Mustapha Samba ƙarin bayani. Cikin mutane 130 da aka sa a camp su ne aka samu a cikinsu kuma guda 7 din nan. Lokacin da aka kai samfun nasu Abuja sun cika ka'idan mako 2 wanda ba samu komai a cikinsu ba. To wannan result din ya zo ne bayan an riga an sake su. To amma za a ce me yasa ba ku bari an dawo da samfurin su ba kuka sake su? To dukkan an cika ka'idodi na kwanaki 14 ba same su da komi ba shi yasa. Ina su waɗanda yanzu ake maganar sun kamu din? Ba an gaggaya ma ciyamomi din yanzu haka wanda abin ya shafe su guda 7 din nan. To za a tura mota ambulance yan ma'aikatan hukumar dakile cututtuka. Ganin cewa yanzu da suka koma gida ai sun yi hulɗa da iyalinsu da sauran yan uwa. Gaskiya ne to kafin dama za a yi trace bayan an kawo su za a koma kuma a yi wannan tun da su yi cuɗanya da ƙwayansu. Yanzu wani mataki kuke ɗauka na ganin cewa irin wannan baraka ba ta sake kunno kai ba? Ina son ka lura a yanzu banda yanzu da an sake wannan sun shiga cikin jama'a ba da ta samu kowa. Wato zobe guda wuri daga Bauchi, Jigawa da Borno inda suka fito ke. To a ji taka wata aka ce ganin kamar kun yi kawo su da haka ba jinkiri kenan. Ba shakka kasashe don shawo kan kalubale mafi wahala a tabbatar da cewa an ɗau matakai da suka dace da addini wanda ba su ci karo da addinin da al'umma suke yi ba domin idan ka ɗau matakai za su ba
sannan kuma ya taimaka wajen yaduwar cutar ba magance ta ba. Kai kira ga gwamnatoci kamata ya zama abu gudanar da jihohi suke yi da gwamnatin tarayya take yi da kuma wanda ƙananan hukumomi suke yi. Don jin kowane tasiri hakan zai yi sai a biyo mu cikin shirin hantsi. Yanzu karfe 7 saura kwata agogon Najeriya da Nijar, Kamaru da kuma Chadi 6 saura kwata a agogon Ghana. Shirin safi na BBC Hausa ke sauraro har ta intanet a bbchausa.com. Nan gaba cikin shirin za mu je don jin rahoto kan martanin masu harkokin sufurin jiragen sama a Najeriya bayan tsawaita wa'adin kulle a ƙasar. Tuma Dalla yanzu kuma bari mu je Afirka ta Kudu, inda wani abin ta'ajibi ya auku lokacin da cutar corona ta tilasta matakan kulle tare da rufe makarantu, malamai da ɗalibai lokacin da aka kai hari kan makarantu fiye da 900 cikin 'yan makonni. Kuma an samu karuwar aikata laifuka a lokacin kamar fasa gidaje da rushe-rushe har ma da azabtarwa. A ƙarshen makon jiya ma sai da aka sace kwamfutoci guda 24 daga wata makaranta a lardin Limpopo. Wakilar BBC a Afirka ta Kudu Namsa Maseko ya ziyarci biyu daga cikin makarantun da aka kona a arewacin Pretoria don ganin halin da suke ciki ga kuma fasar rahotonta. Just walking into the administration block of this section. BBC kenan ke tafiya a bangaren ofishin malaman makarantar sakandaren. Littattafai sun kone, duk tagogin ofishin sun kakkarye, kuma rufin ginin shi ma wuta ta cinye. Wani bangare kuma inda ake ajiye kayan abincin ɗalibai da kayan kunzugu da ake baiwa yara waɗanda ba su da ikon mallakarsa duka sun kone sun zama toka. Kumoso Hans shine shugaban makarantar sakandaren Omolange. The touching of this building here in particular. Kone makarantar musamman bangaren da nake gani shine tushenta. Akwai takaici saboda nan ne ake aiwatar da komai. Ina ganin zai haifar da mummunar koma baya. Kuma za a samu jinkiri wajen aikin koyo da koyarwa idan aka janye dokar hana zirga-zirga. Lokacin da na samu labarin cewa na shiga damuwa sosai. An ga hotunan bidiyon lokacin da makarantar ke cin wuta, mutanen gari da bokitin ruwa na kokarin kashe wutar. A bayyane take cewa burinsu na rayuwa ya zo ƙarshe. Bayan kwana biyu da ita ma makarantar sakandaren ta ƙone, sannan aka farfasa wani ɓangaren ta. Shine shugaban makarantar. A gefe guda muna cikin damuwa game da cutar corona, sannan kuma ga ƙarin wata damuwar, saboda ko kana bacci za a iya kiran ka a ce makarantarka ta kama da wuta. Ba mu da tabbas menene waɗannan mutanen suke yi, suna ɓalle makarantunmu duk lokacin da suka ga dama. An shiga mako na 6 da sanya dokar hana fita a Afirka ta Kudu. Makarantun ƙasar na ci gaba da kasance kuma ba su da wata kariya daga mabarnatan. Iyaye na fargabar makomar ilimin 'ya'yansu. Shangane Shuka yana da 'ya da ke ajin ƙarshe a makaranta. Wannan abin yana bani haushi, ka gane ko? Ba wai iyata kaɗai abin ya shafa ba, ya shafi duk ɗaliban da suke zuwa makaranta. Hukumomi sun bayar da labarai iri biyu game da dalilan da yasa ake samun karuwar hare-hare kan makarantu. Ilimin Afirka ta Kudu. All attacks of schools from the different kids. Har-haren da ake kaiwa a makarantu daga rahotannin da muka samu abubuwan da ke faruwa dalilai daban-daban ne. A wasu wuraren za ka ga na'urorin da kayayyakin fasaha ake kaiwa hari, a wasu lokutan kuma ɗakunan girki da muka ajiye kayan abinci. A lokacin da aka tilasta mana rufewa ake kaiwa hari, amma kuma akwai wasu dalilai na daban, sai dai ban kai gano su ba. Captain Mabela Musando ya ce 'yan sanda sun kama mutane da dama
inda kuma suke ci gaba da yi musu tambayoyi. For now, I cannot confirm to say. A yanzu ba zan iya tabbatar da cewa ba akwai wani gungu da ke da hannu a cikin wannan lamari, duk da cewa wani bangare na binciken da ya gabata waɗanda ake rike da su ana tuhuma na daga cikin al'ummar, kuma al'ummar wannan wuri da makarantun suke. Wannan ya nuna da cewa waɗannan su ne mutanen da suka san makarantun sosai. Fassarar rahoton Namsa Masego kenan daga Zarar Dillawan. Idan muka sake koma Najeriya, yayin da wa'adin dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a ƙasar ke karewa yau, ta ƙara tsawaita da cutar COVID-19 a Japan ne bayyana haka dan wani taron ƙarin haske kan ƙoƙarin daƙile cutar a Najeriya. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Yan Leman, ya tambayi Kaftin Ado Sunusi, shugaban kamfanin jiragen sama na Aero Contractors, ko ya suka ji da wannan wa'adi da hukumomi suka ƙara. To ai ka san wannan dokar da aka sa ta bari cewa za a iya kawo kayayyaki, ba wai mutane ne kadai aka ce ba za a iya dauka ba, jirgin mutane, amma jirgin da yake daukan kaya zai iya zuwa kuma zai iya tafiya cikin dokar dai da ta wuce ta da za a iya kawo, kuma akwai an aka ba dama da za su iya kawo kaya wanda su aikin su ya zama tilas, kamar masu daukan kayan asibiti da ma'aikatan asibiti daga wata jiha zuwa wata jiha. So mu dai a yadda muka gani cewa wannan zai faru, kuma muna gani cewa daman za a kara dokar rufe tsananin jirgin sama na Najeriya. Shi a chairman din task force din ya ce insha Allah wannan ministan aviation zai kara bayani akai. Ministan sufuri na jiragen sama kenan. Zai kara bayani akai. To Captain, na san kafin wannan lokacin an shafi tsawon makonni 5 wato ana kulle a Najeriya, wanda kuma ya shafi harkokin sufurin jiragen sama. Shin ya za ka bayyana wato irin tsanani ko kuma wato hasarar da kuka yi a dan wani tsoho? To a gaskiya ba mu taɓa ganin wannan abin da ya taɓa faruwa a cikin ka duba ka gani a cikin wannan sati wata 2 da aka yi ba mu sai tikiti ba, kuma ba a taɓa samun irin haka ba a duniya. Kawai dai muna roƙon Allah ya samu ƙarshen kan kowane wata asarar da aka yi biliyan 15 zuwa 20. To kasan wasu kamfanin jiragen sama na kasashen duniya suna cewa su rage ma'aikata ko kuma albashin ma'aikata, kamar daga bangaren ku a cikin gida kun yi tunani haka? To a nan Najeriya mun yi tunanin rage ma'aikata ko kuma mu rage albashinsu, amma muna dai dubawa mu gani. Na dai kamar kamfanin da muna duba mu ga ko za mu buƙaci rage ma'aikata ko kuma za mu rage albashinsu. Kaftin Ado Sunusi, shugaban kamfanin jiragen sama na Aero Contractors. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. Yayin da kasashe da dama suka tashi haikan wajen ganin an samu maganin cutar COVID-19, cutar da ke ci gaba da wasu kasashen Afirka suka fara kirkiro da magungunan gargajiya da suke ganin zai taimaka wajen warkar da masu wannan cuta. Maganinmu ne na gargajiya. A kasashenmu kusa a ci wadda ya kamata. Shin ya kuke kallon wannan yunkuri na amfani da maganin gargajiya domin samun waraka daga wannan cuta da ta zama alaƙaƙai a duniya? Shin abu ne da ya kamata hukumar lafiya ta duniya ta mai da hankali a kai ko a'a? Wannan shine batun da zamu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. Kuma da sanarwa kenan game da shirinmu na ra'ayi riga wanda zai zo muku a gobe Juma'a, da fatan za ku tara. Rashin gudanar da al'adar tashi wadda ta kafu tun iyaye da kakanni a bana cikin birnin Kano ta fara janyo gunaguni da gasu. Shekarun baya-bayan na mahukunta kan hana wasannin tashi a Kano saboda dai a bana rashin yin tashen a wannan watan azumi na da alaka da annoba. Lamarin da ya janyo kakaba dokar hana fita a jihar Kano. Khalifa Shehu Dokaji na da ƙarin bayani. Sarki
wata tsohuwar al'ada ce ake gudanar da ita a ƙasar Hausa, inda matasa da yara, maza da mata, kamar lungu da sako na unguwanni suna waƙoƙi da kaɗe-kaɗe da nishaɗantar da al'umma. Idan aka ce dukkan ranar 10 ga watan azumin Ramadana, na Lako wanda shine sarkin gwagware yakan yi hawa bayan ya yi wasa a gidan sarkin Kano, sannan ya zagaya cikin birni, sannan ya kama goro, wanda daga nan an buɗe tashe a Kano. Sai dai a shekarun da suka gabata, sakamakon wasu dalilai na tsaro, a yanzu dai a iya cewa da alama da Kano da ma wasu daga cikin jihohin arewacin da suka sanya sakamakon bullar coronavirus a jihohin ya janyo rashin gudanar da tashe a bana. To sai dai wasu mazauna jihar ta Kano da na zanta da su sun bayyana min ra'ayoyinsu daban-daban yadda a wannan shekarar ba kai ga gudanar da al'adar ta tashe ba. Sunana Nurul Islam Sale dan Fullo. Mukan yi tashi, za mu taru, za mu haɗu, mu yi fuska na nishaɗi a bisa al'ada ta Hausa. Amma wannan yanayi na lockdown ya saka gaskiya babu wani motsi. To gaskiya ne a bisa na ra'ayin game da abin da ya shafi tashe yana da alaka da ainihin wannan coronavirus. Saurayin da ka gani a yanzu gani yake ya wuce wannan matakin, saboda ganin cewar akwai yana da abun da zai sa a aljihu, yana da kuɗin kashewa, kuma wayewarsa ta wuce ya tsaya irin waɗannan wasannin. Sunana Bello. Gaskiya tashe ni ba abu ne da dama nake yi ba can, amma wani abu ne na al'ada. Burge masu kallo da idan muna kan hanya ko a gurin zaman mu za su wuce suna yi a yi nishaɗi, lokacin ya tunasar da kai ma cewa azumin ya kai 10 don ba kowa ya kirki ba. Amma kuma ya yi daidai da wannan yanayi da aka hana shi gwara hakan akan a zo a yi cakuɗi ne a samu wata matsala. To sai dai masana harkokin al'ada dai a Kano na ci gaba da kokawa bisa ga gushewar al'adar tashe a jihar, sakamakon da al'adar ke rikidewa zuwa wata hanya da wasu ɓata gari ke amfani da wannan dama ta tashe da wajen yin sace-sace da kuma tada faɗan daba tsakanin unguwannin da ba a ga maciji da kuma kwacen wayoyi kan 'yan babu ruwana. Kuma Dalla a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto. Da kuma wasannin tashi sai na tsalle-tsalle da guje-guje tare da Muhammad Abdu Tudun Wada. Gwamnatin Jamus ta tabbatar da cewar za a ci gaba da gasar Bundesliga cikin watan nan don karkare kakar 2019-2020. A yau Alhamis hukumar sanar da ranar da za a ci gaba da wasannin a cikin kuma dukan fafatar za a yi su ne ba 'yan kallo. Saura wasa tara a karkare kakar shekarar nan, inda Bayern Munich ke mataki na ɗaya kan teburi da tazaran maki 4 tsakaninta da Borussia Dortmund. Hukumar kwallon kafar Turkiya ta ce ta shirya karɓar bakuncin wasan ƙarshe a gasar Champions League ta bana, wadda UEFA ta dage a baya saboda bullar cutar corona. A wata biyu da suka wuce ne hukumar kwallon kafar Turai UEFA ta dakatar da League wanda aka tsare a Istanbul cikin watan Mayu. Hukumar kwallon kafar Turkiya ta shirya ci gaba da gasar bana daga ranar 12 ga watan Yuni da fatan karkarewa a ranar 26 ga watan Yuli. Za kuma a dinga wasa 7 a ƙarshen mako da guda ɗaya a cikin kowane mako. Kuma ƙungiyoyin za su buga wasannin su ne a filayensu. Manchester City za ta amince Leroy sanya karkare yarjejeniyar sa Etihad. Bayan Munich ta daidai tana zawarcin Sane bayan yana son zuwa Jamus da ta coach Pep Guardiola yana da bikin yan kwallon da yake ji da su. City za ta iya sayar da dan wasan idan an taya shi da tsoka ba kamar yadda Bayern Munich ta taya ba. Saboda haka kungiyar ta Etihad za ta ci gaba da amfani da dan kwallon a kakar baɗi idan har ba a cimma matsaya ba. Daga ƙarshen shirin watakila soke gasar kwallon tennis ta Australia Open ta baɗi saboda tsoron yada cutar corona, in ji shugaban wasan kwallon tennis na Australia Craig Tiley. Shugaban ya ce ko da an shirya gudanar da gasar a baɗi, masu sha'awar wasan daga kasashen waje ba za su iya zuwa su kashe kwarkwata idanunsu ba. A cikin watan Maris aka dakatar da dukkan wasanni wanda annobar ta